Amma kowa ya buga mana ya ce ya cikin ta yake ba sai bayan mutuwa ta buga mana waya amma albarkacin ki yau Allah ya kawo su komo gode da sakan fur alheri ko ka zo mun gode kwarai ya silence don tun da ya hauka zo ba sai ya buga kan shi anan ba amma da dan gidan nan ne kwarai albarkacin Allah ya shi mun ci albarkacin Allah saka rai sauran kan ni da ƴaƴana da yawan rumun farin ciki Allah saka mana alheri ya silence ko muna fata kamar da aka zo lafiya dan gidan da Allah saka koma lafiya ko muna roƙo your excellency in an gama wannan biki anan in zaka tafi ki dan shiga da cikin gida akwai mata da yawa wanda suke so su ga fuskar ki kawai su kuke dan zo gona su ga sheji kafin ki shiga mota saboda su ma suna sha'awa su ganki ko su ki ta aziya don kuma an miki ban dashi dashi ki ne akai Allah saka da alheri muna fata Allah ya bada ladan Allah ya cikanta Allah ya hamshe ta sai ta mutu kasar da zai roki ita wannan rubutu minista ta kara addu'a akan wannan abuwan Allah da fata mata Allah ya tsare ta shi na gode kwarai